Jama'a barkanmu da wannan lokaci tare da jimirin kasancewa tare da mu. Sunana Kabir Garba Hassan, kuma kamar kullum a yau ma muna ɗauke da rahoto na musamman cikin shirin madubin al'umma. Kuma a wannan karon za mu karkata akalan shirin zuwa ƙauyen Daudu da ke jihar Benue. Ƙauyen Daudu dai ɗaya ne daga cikin ƙauyuka da ke ƙarƙashin ikon ƙaramar hukumar makurdi fadar gwamnatin jihar Benue. Kuma tafiyan 'yan mintuna ta ruwa ka iya kai ka ƙauyen daga makurdi. Galibi matuƙa jirgin kwale-kwale kan karɓi kuɗi naira 50 domin ƙetarawar da jama'a daga gaɓar kogin Benue zuwa wannan gari na Daudu. Al'ummar da ke zaune a wannan gari dai sun shafe shekaru gwammai suna rayuwa a nan. Hasali ma suna ɗaya daga cikin al'ummomi mafi daɗewa a cikin tarihi a wannan jiha baki ɗaya. Isar ka wannan gari dai za ka iya cewa akwai matsalar ababen more rayuwa, ba kamar yadda lamarin yake a sauran garuruwa makwabta ba. Babu kwalta, babu wutar lantarki, babu asibiti domin jinyar marasa lafiya, sannan babu azuzuwa takamaimai domin ilmantar da yara karatun zamani. Duk da cewa akwai filayen noma masu yalwa, amma mutanen garin Daudu sun koka kan cewa babu morewa ingantaccen kulawa daga gwamnati da tallafin taki da iri mai inganci ko kuma magungunan feshi. A don haka ne ma ba su bauya ɓangaren noma kulawa sosai ba. A yayin kai ziyarar gani da ido da wakilanmu suka kai, hukumar Daudu sun yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da cewa a kawo musu ɗauki domin inganta rayuwarsu, musamman ma matasa da ƙananan yara. Abu ne mai cike da mamaki yadda za ka ga cewa babu tsaftataccen ruwan sha a Daudu, duk da cewa garin yana da makwabtaka da kogin Benue, ɗaya daga cikin tafkuna mafi girma da shahara a nahiyar Afirka. Shugabannin wannan ƙauye sun shaidawa wakilanmu cewa mun zo mu ji takaitaccen labari ne, ko kuma ce ƙalubale da kuke fuskanta a nan wajejen, ko kuma wasu abubuwa da gwamnati kuke nema, kuke kira ga gwamnati don tallafi a wannan wajeje yanki na Daudu. To, wannan gaskiya muna da su daban-daban wanda muke bukata yadda gwamnati na wannan Benue ta yi mana ba su yi ba tun lokacin baya-baya, amma tun lokacin na su a Kareko zuwa Dasho zuwa Akume zuwa Susuwa har zuwa wannan Oton. Mu kuma muna na ɓangaren na Mbala na kansu wa makurdi, amma ga shi nan ba abin da muna bukata wurinsu da za su yi mana. Hanya ma babu gidajenmu wanda za a samu mutane su zo su kafu ko kuwa mu kafu a nan, babu. To, wanda nan damuwoyinmu sosai, sana ba su yi mana komai ba. To, ya zama cewa akwai damuwoyi wanda muke da su, wanda muke so don su yi mana ba su yi mana ba, din kenan na farko kenan. Aƙalla ba a kasar ba. Kun kai shekara nawa a wannan waje? Gaskiya da aka ce muka kai iyayenmu da sun zauna nan kana haife mu, da muka kai shekara 200 ko 100 da wani abu, kai gaskiya ba ƙarya ba ne. Sai dai koyan da ba mu rubuta shi da bakin turo shi ba din ne, shi ne zai zama ba mu samu sakamame na wanda za mu samu. Amma an duba wannan bushiya, to wannan bushiya kan gaskiya iyayenmu ne da babanmu ne kamemu. Yadda akwai wani tallafi da kuka taba samu daga wajen gwamnati tun da kuka kafa wannan waje? Ba ko kwayan na wani kwayan lemu ma ba mu samu a wurin gwamnati.
ko kwayan lemu wanda za shi har da kwayan din yanzu me kuke bukatan ga wani su ta muku a wannan wajeje naku wanda kuke bukatan shi gaskiya muna bukata gwamnati ta yi mana abu abinda muke bukata anan shine in kasuwa ma abu da mana shi anan in kuma asibiti ne abu da mana shi anan in kuma yanda za mai da wannan gari wuta ma a yi mana anan to kaga wanda nan ma muna bukatan su amma yi mana kuma yaran mu da muke da su anan ba ko daya wanda aka sa su a aiki na wannan Benue makurd na ga su na wanda ne sun gama degree da degree ba ko daya wanda ya samu kowa na abu bele ma shewa wanda ne suka gama diploma da college ga su nan dai ba wani abin da muka samu ana sai can a nasarawa shine yaran mu suna samu aiki mara na zona na ne kowa na faroko shine dalili ya kuke yi kuke fuskantar rashin lafiya in ya kama ku gaskiya wannan kan shine babban masara din da muke da shi anan gargajiya kuke yi ko kuna zuwa cikin gari na gargajiya muke kokare da shi anan shine idan wanda ya zo ya dan shan karfi kadan sai mu yi ta kokore zuwa muna samu gargada na hanya gwagwagwagwaga har mu kai cikin gari ya matsalar makarantu a to masara makarantu din gashi nan muna da shi gashi makaranta ma ya zo ya riga ya babare duka ba inda kuma da za a yi mana gyara tisho shi ma ba wani biya bele ma su yi mana wani koyarwa na yara mu sosai babu kuna da kungiya na musamman wanda kuke magana da yawo daya wanda ke kai korafin ku zuwa ga gwamnati gaskiya wannan shine ba mu samu ba har wa yau wanda nan tibabe ko kwa wanda nan da muke tare ba su samu ko daya bare su doke daya daga nan zama mai idan mu wanda zai kawo kai mana dan kukan mu bele su ma su yi mana wani abu ba su samu ko daya baba yanzu mu mun fuskanci cewon kaman kana da ciwon ido ko to yanzu baka taba zuwa asibiti an duba idan ka ba ko kawai tun da idan ya fara maka ciwo kawai gaskiya naje asibiti amma na haye zuwa gari shine naje asibiti asibitin turawa ko kuma gargajiya asibiti na turawa ne suka ci akan idan suka ga mun shewa ne na sha magani na gargajiya na gida kenan ya riga ya sha yawa yana shi yasa ya duhun shi mini idan kaga dalilin kenan da yasa dole gwamnati su zo su duba wannan gari na ku su muku asibiti saboda gargajiya kaman shi yake jawo ma ciwon dalilin din kenan wanda yasa mun muna bukata domin su gwamnati su yi mana wani abu annan gari da mun ma mu samu wani abu a wannan gari kenan shine ba mu samu ba har wa yanzu wannan kauye sun shaidawa wakilan mu cewa Daudu ta kafu tun zamanin sarkin makurdi mai martaba Audu dan Afuda cikin shekarun 1975 wannan shiri na madubin al'umma yana mika bukata ga gwamnatin jihar Benue da cewa al'umar wannan gari suna cikin bukatar ababen more rayuwa irin su ilimi magani ingantattun shirye-shirye domin tallafawa noma da dai sauransu. To masu sauraron mu a nan kuma za mu jalin zamun shirin sai kuma wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki da suka tabbata shirin ya zo a gare ku, ni Kabir Garba Hassan ke sallama da ku sai anjima.